annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka da mata dai kamar yadda ya inganta daga Nana Aisha ya inganta da Ummu Maimuna sai kasance sun yi wanka kaga ya kan rahama lokacin da mijinki ke wanka da ke zai ɗabe miki kewar gida zai ɗabe miki damuwa za a yi wasa a wasan ma Nana Aisha ta ce haɗin ce da'i banni yana watsa mata ruwa tana watsa mai ruwa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yakan ci abinci tare da mata ne idan Nana Aisha ta sa bakinta a kofi sai ya ɗauku daidai inda ta sa bakinta shi ma ya sa baki ne domin ya nuna mata baya kyamarta domin an sana ka illa rahmatan lil alamin idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin kashi Nana Aisha ta karɓa ta ci ya karɓa ya sa baki ne daidai inda ta sa bakinta shi ma ya gurgura domin ya nuna mata cewa baya kyamarta annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin nishadi yakan ƙara musu nishadi annabi sallallahu yakan yi tafiya da su wata ana tafiya da shi da Nana Aisha da taron jama'a sai ce kowa ya yi gaba ya rage daga shi sai Nana Aisha sai ya ce mata zo mu yi tseren gudu sai suka yi tseren gudu lokacin tana zuƙaƙƙa ba ta da girma radiyallahu anha wa arda uwan mu ne sai aka yi sai ta tsere ma annabi sallallahu alaihi wasallam ta mai da aura 1-0 aka yi tafiya sai ya ce ma jama'a duk kuyi gaba bayan sun gaba ya ce mu yi tsaye ta ce a'a ba ni ta ce na yi ƙiba ya ce dole sai an yi ta ce wa kan nasin tuma kana kabu na manci cewa wata ran mun taɓa yin tsere a baya sai ya mata sai da aka yi sai ya tsere mata don lokacin ta yi ƙiba kuka da ɗan suka cin da mata shi ta yi ƙiba na yi jiki sai tsere min sai ce min hadihi bicinka sallallahu alaihi wa sallam kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin mutum tana zama gidan hadisi ya tabbata cikin sahih muslim sai kasance rafi'i ne sai wasu baƙaƙen mutane suna wasa da takobi a cikin masallaci sai ce ya ke yar jagata kina so ki zo ki kallo ta ce sai ta zo ta ce ta aza haɓarta akan kafaɗa ce tana kallo ta ce sai ce mata baki gaji ba ta ce ban gaji ba ta ce ba gajiya an banni ba kawai ina son duk wanda ya zo wuce ga matsayin gida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin nan da ake so a gani da ake so a taba da komai na shi albarka ne da ake ganin girma ne da cikin mutane ba wanda ya daraja ta haka cikin aljannu cikin mala'iku cikin duk halittar da Allah ya yi ba wanda ya girma ne haka nake so a ganin ni gani na tsaye da shi na aza haɓata a kan kafaɗa ta yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji ya ce wala kana ra'aytu yuwawi bayna gadamai daga yana canza kafa saboda ya gaji sai ya tsaya da kafa daya in ya gaji da kafa daya ko mu tsaya da kafa daya duk dai uwan mu ne ta tsaye da shi kai ga uwa radiyallahu anha kuma ya nuna yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake rahama yake tausayi da matan shi yadda annabi sallallahu yake nuna musu cewa su ji daɗi su kasance cikin nishadi wata ran sallallahu alaihi wasallam yakan yi musu abin nishadi ko ya saurari labarin su bai saurara su ta bashi labarin wata uwan ne ya Aisha Allah ya kara mata yafiya ta ce ya Rasulullah yanzu suna ganin in ka je gona in ka je wajen kiwo da ummanka sai ka iske wata bishiya wasu ummai sun ci sun wuce wata bishiya ba wanda ya ci ta a wata bishiya za ka yin kiwo sai ce a bishiyar da ba wanda ya ci kuma da ban ta gani ba ta ban ta gani gida a kudu ruwa cikin matan ka sawa da sun taba aure Allahu Akbar sai ya kuma ya kyale ta ya karba a haka annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga iyalan shi rahama ne ga matan shi yana son su yana wasa da su yana kawo musu duk abin da ke nishaɗi wata hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari ran idi wasu ɗan mata guda biyu suna inda na Aisha suna waka cikin abin da suke faɗi wa fina rabiyu ya alam ma gadi cikin akwai annabi da ya san abin da za a yi gobe sai na ga cikin wannan magana ku ji da waƙar da kuka saba yi saboda kun ya alamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah dole sai an yi tauhidi ana cikin nishadi annabi ke koya musu tauhidi sai ce ku wannan magana cewa cikin mu akwai annabi da ya san gobe babu wanda ya san gobe sai Allah wa ma tadri nafsun ma la taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut annabi ya ƙara da tauhidi domin ana magana
tauhidi annabi baya wasa amma sai ya ce ku ci gaba da irin waƙar da kuke a da suna nan suna cikin wannan waƙa sai sai na Abubakar ya zo sai ya ce al-mizmaru min mazamin shaytan fi baiti rasulillah yanzu algaita irin algaita shaytan a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Abubakar da'ahuma fa inna li kulli qaumin dinan wa hada idna ahlul islam sai annabi sai ya ce kamar ku waɗannan mutane suna da idi wannan idin mu ne mutanen musulunci ana cikin haka sai ga sai na Umar ya zo yana zuwa suka wace sai annabi sai ce wannan mutum ne da ba a albatil gaba gare wata annabi sai ya tabbatar da albatil ne amma a dinin radini sai ya bari ana yi ma da Aisha kai bai kaji wata mata annabi sai su kansu saboda suka